Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar kullum yau ma ni ne na Sani Musbawa a cikin wannan bidiyo. Yau za mu yi bidiyo ne akan yadda mutum zai yi downloading daga YouTube. Wasu mu da dama sukan yi kallon film sosai a YouTube amma ba san yadda za su yi downloading din shi ya zauna kan wayansu ba. To yau akan wannan za mu yi bayani insha Allah a cikin wannan bidiyon. Saboda haka mu shiga. To da farko dai ina so da Allah wanda bai subscribe a wannan channel tamu ba ya dore ya subscribe domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku irin wannan bidiyoyi. Mu shiga cikin bidiyon kai. Yawwa, barkanmu da shigowa. Yawwa, to abinda zaka fara yi idan da waya zaka yi amfani shine zaka dauki wanka kamar haka misali, sai ka shige shi haka, sai ka nemi ko Opera ko Chrome ko kuma any browser da kake amfani da shi. Misali bari mu amfani da Chrome. Yawwa, idan Chrome ɗinka ta bude haka, ga wasu dan abubuwa nan guda uku zaka gansu madannai ga su nan guda uku a sama. Su zaka taba ka gansu nan, sai ka zo nan ga wani zabi nan karshe. In ka kirga 1 2 3 4 5 6 7 to na 7 din nan ga yanan za rubuta desktop search sai ka taba shi. Kaga zaka mai da screen ɗinka kaman zai nuna kaman computer kenan. Dan bayan ka mayar da shi hakan sai ka taba ga YouTube ɗinka nan gefe guda, sai ka taba shi haka. Yawwa, idan ka taba shi haka zai gama process. To gashi nan zai bude. Yawwa, za mu dan jira shi ya bude. Yawwa, yanzu gashi YouTube din mu ta bude misali. To kaga ga fina-finai nan ta nuna da yawa. To duk film din da kake so misali bari mu yi downloading din ɗaya ka gani dan kada abun ya baka wahala. Wannan ne dan karami saboda just let us muna son mu gwada ne. Misali bari mu sa wannan kwallon. Yawwa, kaga ga kwallon nan ta bude. To yanzu idan muna so mu download wannan kwallon ya zami, to sai ka zo nan gurin ga guri na a sama a rubuta www.youtube.com sai ka taba shi haka. www.youtube sai ka zo daidai gurin. Russell for Anderson in the box now. Anderson flips it towards goal. What a clearance from Mendy. To mun ce go. Bayan mun ce go ga abin da take nuna mana yana. Gashi nan tana kokari. To ka gani sai ka taba downloading ga downloading nan. Sai ka taba continue. Sai ka allow. To gashi nan zamu saving downloading. To ga bidiyon mu nan fa yana yin downloading insha Allah. Ga bidiyon mu nan yana downloading na kasan nan gashi nan. To amma ba gaskiya ban niyya ba saboda haka zan tsayar da shi. To ta wannan hanya ta nan zaka bi kai downloading duk irin film da kake so. Wannan hanya da muka nuna muku ta nan zaka yi kokari ka bi kai downloading din duk irin film da kake so kai download komin nauyin shi insha Allah. Nagode, sai anjima.